أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادو أن مسلاتي مع البركة مسجد الممتاز كنا نقول ماري أقرم ميرغوري يو إن شاء الله تعالى منا يمتشن الخميس 27 ga watan zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 14 ga watan 5 miladiya ta 2026 rufin na fahimta kenan sallah sura kwana 13 ko sati biyu Allah kai mu da lafiya a karatun littafin sur min hayati sahaba na Dr. Abdurrahman Rafatul Basha za mu tashi sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Tamimud Dari wadda malai masa take da kana Tamimud Dari khamisa arba'atin jama'ul Qur'ana ala hadi Rasulillah. Tamimud Dari yana ɗaya daga cikin mutum shine mutum na biyar ɗin hudu kenan kalisa mutum 1 2 3 4 to shi na biyar wadda suka haddace Qur'ani tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin annabi ya rasu mun faɗi cewa sahabbai da suka haddace Qur'ani sun kai mutum 25 wannan kafin manzon Allah ya rasu to amma idan a irge ne wane ne number 1 wane number 2 number 3 number 4 na biyar shine a jerin wadda suka fara haddacewa shi na biyar malaci nazahat qabilatu lakhamin alqahdaniyatu an biladil yamani as-sa'ida mutanen kabilar lakham sun taso takanas ta Kano lakham alqahdaniya wadda ake kabilar qahdanawa lokacin farko shekara kaman 9 ko 8 da muka fara karatun ar-rahiqul maktum mun yi magana akan suwaye ne lakham din nan to malai yake cewa sun taso takanas ta Kano an biladil Yaman as-Sa'ida daga kasar Yaman da bautacciya ba da kharabi saddi ma'arib bayan rugujewar katangar saddi ma'arib wato saddi ma'arib kaman ka ce wani matara ne aka wa ruwa wanda idan ruwa ya taho dam in short kawai yanzu misali ba mana da alau ba ai haga matattarar ruwa ne dam ne wadda an tare ruwa don kar ya shigo gari ya barna idan har aka ga ana da bukatun a dan bude mishi hanya sai a bude kadan ya dinga fita ta yadda ba zai shigo full force ya mutane barna ba to shi saddi ma'arib haka yake wastawdanat bilad sham da wannan dam din ya rushe aka yi wata ambaliya mai tsanani Allah sarki ya sa wannan dam din ya fashe ya balle ya shigo ya ci gari mutanen kasar Yaman musamman kabilan Lakam sai suka taso daga kasar Yaman suka dawo biladish sham sune garuruwan da suke kewaye da Syria a zamanin ita Syria da kuma garuruwan da ke kewaye da ita sai suka dawo wannan yankin suka yada zango kaga sun yin hijira kenan fa halla fariqun minhum fi ramlati wannan tawagar da suka fito saboda ruwan nan ya riga ya cinye gidajensu ya cinye gonakin su wasu tawaga daga cikin su sai suka yada zango a Ramla sunan gari ne wa hadaba aljaulan wasu kuma suka yada zango a hadabatul jaulan sannan wannan bangare guda sun yada zango a Ramla da hadabatul jaulan wa nazala fariqun akhar bil qudus wasu kuma tawagar sai suka je suka yada zango a birnin Qudus Filistin kenan fadu'iyat hina min ad-dahri bait lakham wanda yasa daga nan sai ake wa baitul maqdis take da baitul lakham me yasa ake ce musu baitul lakham saboda kabilan lakham sun taso hijira daga Yaman sun zo sun zauna a wannan baitul maqdis din
sai ake su gidan lakamawa yanzu an gwanna ba ku gidan Hadejawa ba Hassan an gwanna ku gidan Hadejawa gidan su waye yauwa to yanzu wannan baitul laham din saboda su kabilan laham din ne suka yada zango a wannan yankin sai ake cewa gidan lakamawa kawai sai ya zama baitul laham din kabila ce an gane wadda tana cikin babbar kabilar qahtaniya mali yake cewa thumma harafa hannas yau da gobe ana cewa baitul laham kha'un tana da wahalan kira kha baitul laham akwai wahalan kira faj'aluha baitul laham sai yake cewa gidan nama baitul laham amma ba wai nama ne a wajen ba a laham din akwai wala sai yake cewa baitul laham amma asalin sa laham ne wattasal lakamiyuna bi jiranihim rum malici su wannan lakamawan da suka yada zango a baitul maqdis sai suka hada kai da mutanen rumawa da ke baitul maqdis da wanda suke kewaye da su fadana ba'dhum bil masihiyya wasu daga cikin wa'annan mutanen da suka daga Yaman din Larabawa ne su suka yada zango a Baitul Maqdis sai suka karba addinin Kiristanci dan a lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu addini da zaka ce shine dama irin addinin Kiristanci duk da an samu canje-canje sosai a cikin sa amma dai ka iya ce abin da yafi kama da gaskiya shine addinin Kiristanci dan ya fi yahudanci dama sosai ma kuwa to da haka wasu daga ciki ya suka karba addinin Kiristanci bainama zalla ba'dhum al-akharu ya'budu al-mushtari wasu daga cikin su kuma basu karba addinin Kiristanci ba ya suka karba addinin bautan tauraro dan kada kanka sama za a ga taurari a sama to da haka akwai taurari mai suna mushtari a sama yake sai suka fara bautansa wa yahujju ila sanamin yud'a al-uqaisir idan suka tashi aikin hajjin su kuma sai ji akwai gunki mutumi gunki ana cin shi uqaisir anan suke zuwa su aikin hajjin su na kafirci da shirka a wancan lokacin su yi bautan tauraro su yi aikin hajji a jikin wannan gunkin uqima alamar sharifi sham wadda an dasa an aza wannan gunkin ne a wani gabar ƙasar Siriya can ƙarshen gari gunki idan dare yayi za a bar shi babu kowa sai masu gare shi dan kuma kwadan zuba kuɗi za su kwashe su ma dare yayi su nemi dauje su kwanta a bar Allah haka a rana da rana a bar shi da zafi a bar shi da sanyi kuma Allah wa kana tamim bin aus bin kharijah ad-dari al-lakhami malaci wannan sahabin manzon Allah mai suna tamim bin aus bin kharija ad-dari al-lakhami mimman itanaqa al-masihiyya yana daga cikin wadda suka rungumi addinin Kiristanci dan yafi dama wa awghala fiha kuma shi da ya karba addinin sai addinin da gaske yayi ilimi yayi zurfi a cikin addinin ya san abu sosai dan yayi karatun injila sosai da sosai da haka ya zama wani fada wani babban malami hatta gada rahiba baitul laham har sai da ƙarshe ma yake ce mishi fada na baitul laham dukkan wannan da suka zauna a wannan baitul maqdis din shine zama babban fadan su duk da akwai da suke sama da shi amma dai ya fi shahara ake ce mishi shine rahib ga fada na baitul laham wa fi dhati yawmin ma da ce wata rana aradat li tamim ad-dari hajatun fi qaryatin mujawira tamim bin aus ad-dari sai bukata ta sa ya bar cikin baitul maqdis ya je wani dan ƙauye da yake kusa da babban birnin baitul maqdis din ya dan yi wani uzuri ya dawo cikin gari kaman kai ne anan kace zaka tafi jimtilo ko zaka je auno ka je ka dawo in ba dan gari ba lafiya ba war haka zaka tafi auno ka je ka dawo a da lokacin gazargamu yan bama suna zuwa su kalli fim a zargamu su koma ba ma kwan daga ba ma suna zuwa su kalli a mashin har yan biyu ko yan biyu amma suna kwana suna a ba ma suna komawa yau za su kalli sinima kamar irin na kwanakin sallah haka so su kalli sinima su koma to baitul laham din sai ya zama akwai wani ƙarya gari ƙauye kusa da babban birnin baitul maqdis
da haka faqama ila misihi al-aswad falabisahu, kawai sai tashi ya samu wani kayansa da aka kera kayan aka saka shi da gashi, wani kaya mai kauri irin alkyabba haka babba wanda ka san ai shi rawaran fada ne yayi, da inda zai ji ya kamata ya zama yana cika ido, to sai dauki wannan kayan nashi da aka saka da gashi babba yana cika ido ya sa. Wa shadda ala wasatihi zunnarahu, ya dauki madaurinsa, akwai abin da suke daura kunkumi madauri, mutanen da za ka ga da sukan sa bel kuma sukan sa wani abin nan madauri, yadi ne ake samu aishi da dan fadi haka, ana daura kwankwaso da shi, kwalliya ne a da. Idan yanzu zo karatu kawai sai in samu wannan abin sai in daura kwankwaso na, dinna daga cikin wanka a da. Waraka darafaihi, kuma sai ya sake da ya daure gefe ɗaya na gabar wannan madaurin bantan yana gefen nan, gaba ɗaya yana wannan gefen, da haka wannan gefen na kada wannan na kadawa ala janbihi a bisa gefen shi na hagu da dama. Wata qallada qiladatahu allati yatadalla minha salibuhu alfiddi, kuma sai ya saka sarkar shi ta azurfa wadda a jikin sarkar azurfan ta sauka zuwa jikin kirjinsa akwai cross, amma cross din na azurfa ne, sarkar azurfa cross din azurfa. sun ma'atamara kalansuwatahu sagira, sai ɗauko ta hularsa yar kankanuwa irin wanda kuke fada suna sawa, kuna ganta ba yar cut anan tunda ake sawa. Yanzu wannan da yake yawo fafaroma da yake zuwa su Ghana ya je suke baro su ina, aka ga yar hula ya tsanan yar cut ai, to ya ɗauko ta yasa. Wa mada muyammiman wajhahu shatr alqarya, ya nufaci wannan ƙauyen da yake da uzuri a garin kai tsaye, ya nufaci wannan garin zai je yi uzurin shi ya dawo cikin babban birni. Falamma jana alaihi layl, lokacin da dare ya rufe shi, kenan dare ya dare, duwar dare ta yi duwar dare, kamar ka ce kamar 12 dare. Arada lahu amrun lam yansahu tula hayatihi, kawai sai wani abu ya bujiro masa, wanda wannan abin da ya bujiro shi ba zai ta amanta shi ba iya tsawon rayuwarsa. Fanatruk litamim ad-dari al-kalama liyaquss alaina khabarahu al-muthir, malai ce bari mu bar fagen mashi wanda abin ya faru da shi dan ya ba mu labarin yadda abin ya faru dan sai ya fi mana tasiri. Karatu a bakin me shi ya fi daɗi. Qala tamim ad-dari, tamim yace kuntu uqimu bi-sham, yace ni asali na mutum ne wadda ina zama ne, mazauni na rayuwata a cikin babban birnin ƙasar Sham nake. Hina bu'itha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya turo manzon Allah da annabta, ina cikin Siriya ne. Fa kharajtu ila al-amakin al-mujawirati li qada'i ba'di hajati, yace sai na fita zuwa 'yan garuruwa, wani gari da ke kusa da mu dan in je in biya bukatata. Da na fita dan uzuri ya kama ni, fa adrakani al-laylu inda wadin sahiq, yace kawai sai dare ya riske ni a cikin wani kwari, ni kadai kuma kwarin mai zurfi ne, muslim kuma sannan mai matukar duhuwa, gashi na nesa da mutane, gashi na da zurfi, gashi kuma da matukar duhu. Mun san kwari ba, irin kana tafiya a tudu ka shiga rami, to ga zurfi, ga nisa da mutane, ga kuma duhun dare. In ba ma mutanen da sun saba ba, kai dan birni yanzu ina kai tafiya da daddare cikin jeji, ba za ka iya bai, ba ka iya. Amma yan kauye babu ruwansu, da daddare mutum zai tafi gona, da daddare mutum ba, sun saba, it's normal, ba su jin tsoron komai, yau da ka sun tashi da abin. Fa akhadhani rahba, yace ina tafiya kawai sai tsoro ya kama ni. Wa dabba fi nafsi al-khawf, atake fa ba kuma tsoraci bane, ba ya saba ya tafiyar dare ya shiga irin wannan kwarurrukan da daji da mai ji motsi ba toci da ba komai haka suke rayuwa saboda sun saba. Yace kawai atake kawai ina tafiya ni kadai sai naji tsoro ya kama raina, kuma naji zuciyata gaba ɗaya kamar ta tsinke. Fa tadhakkartu ma kanat taqulu al-arabu min isti'azati bil jinn fi amsali hadhihi al-mawaqif, yace sai na tuna cewa larabawa ai idan har suna irin wannan gurbin, kawai kana tafiya kai kadai sai ka ji tsoro ya kama ka, to abin da suke zargi shine aljani ne sama wannan tsoron, to sai ka nemi tsari daga aljanu. Da haka larabawa suke da irin wannan abin ya same su. Fa ahataftu, yace ni kuma da na tuna haka sai na daga murya na ce ana fi jiwari azimi hadha alwadi al-laila,
yace to ni dai ina neman kariyar shugaban aljanin wannan kwarin a wannan daren kare bari a cutar da ni. Kana magana kana neman kariya da tsarin aljani a wannan wajen kar ya bari ƙanana su cutar da kai. Yanzu kaga da yake magana da aljani larabawa da haka suke. Sun makastu madja'i li arqud yace na faɗa haka kawai sai naji na samu nutsuwa cewa shi shugaban aljanun wajen ya ji ko ba zai bar na karkashin su cutar da ni ba. Kawai sai na samu kwanciyar hankali saboda na san na riga na bada aminci na riga na samu aminci kawai na kwanta zan yi bacci. Mala ba za ka iya a jeji kai kadai a rami ga duhun dare ga zurfi yawwa a gida ma barakallahu yanzu kai kan za ka iya yi da aka yi kace kawai sai na samu waje na kwanta zan yi bacci fa idza munadin yunadi yace kawai sai can a daren a cikin duwar can sai na ji daga nesa wani mai shirina cewa wa ana la arahu yace ko ba ina ji murya bana ganin sa wa yaqulu yana cewa uzbillah ayyuhar rajulu wastajir bihi ka nemi tsarin Allah kuma ka nemi kariya daga Allah. Aljani ne yake masa magana. Fainal jinna la tujiru ahadan ala Allah saboda aljanu ba su ba da kariya ma wani daga Allah. Aljani bai isi ba kariya daga abin da Allah madaukin sarki zai maka ba. Da ka nemi tsari daga Allah, Allah zai tsare ka daga aljani da kuma sharri ma wadda ba aljanin ba. Nemi tsari daga Allah ka aljani ba abin da isi maka. Sai sai ya ga mishi haka. Fa qultul hatif yace sai na cewa wannan wadda na jiyo muryarsa din aqsamtu alayka billah ataqul haqq sai na ce aljanin kamar rantsuwa da Allah abin da kake faɗa gaskiya ne cewa kar nemi tsarin wani aljanin nemi tsarin Allah faqala sai shi aljanin yace kad kharaja rasulul ummiyin ai annabin laraba wanda basu iya rubutu basu iya karatu ba ya fito fa aslamna dukkan mu aljinu da ke wannan kwarin mun musulunta a lokacin da shirka ne ake neman taimakon mu da agajin mu da komai amma yanzu mun musulunta ba ma duk irin wannan abin da muke yi ba ma yi wattaba'na kuma mun bi shi mun musulunta wa zahaba kaidul jin duk wani makirci da aljinu ke yi yanzu ya an daina ya tafi wa rumiyat bishuhabi kuma sannan idan muka hau sama ma muna so mu jiyo zancen Allah zancen mala'iku ana harbin mu da masu suka fantalik ila rasuli rabbil alamin wa aslim aljan yace ka tafi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ma ka musulunta yanzu anan ba tsohon soja ba wanda sai zai magana da aljani ya fada ba wani tsoro yana fada kana maida mishi sojoji ai Musa to mu anan ba wanda zai ka san zuciyar ba mu da allura amma kai zaka iya ba bullet yanzu a jeji kun tafi duti uku da ana magana haka za ku bude wajen wuta ne? su bude wuta ne su da haka aka ce mishi kaje ga musulunta a gaban annabi kala tamimun dari tamim sai ce fasakanat nafsi ba'd shay kawai sai naji wannan tsoron da nake ji naji kawai yana sauka wa gadaitu lailati astaidu ma qalahu alhatif yace wannan daren haka na kwana ina ta tintintinin abin da wannan mai shilan ya faɗa min wa tadabbaru kuma ina ta tadabburin abin ina ta tintintinin sa ina ta tuna shi ina ta ƙara zurfin tunani kai ga wannan mutumin ya zo ya ce min in je musulunta a wajen annabin ƙarshe ya fito ka san dama kristan ne wanda a cikin littafin injila akwai sunan annabi wa rasulan yati min ba'di ismihi akwai sunan annabi waj'altu adadhakkaru ma kuntu aqra'uhu fi at-taurati wal injil yace kuma sai nake ta tuna ababan na karanta cikin littafin at-taura da injila min zuhuri nabiyyin jadid cewa wani annabi sabo fa zai fito shine waye manzon Allah sallallahu alaihi zai fito qala tamim yace falamma asbahtu anan dai na kwana a wajen daga dai waye
zahabtu ila dairi ayyub, yace sai na tafi zuwa ga wajen bautan nasara, shi da dairi ayyub sunan waje ne da nasara suke taruwa su yi bauta. Na tafi wajen, wa kana fihi rahibun ta'inun fi sin, akwai wani fada a wajen, wani fada, amma sai dai ya tsufa tukub sosai, ya tsufa ga gashi ga tsufa har ya sunkuya. athiqu bi ilmihi wa fahmihi, Tamim yace na amintu da iliminsa na Attaura da Injila, kuma na amintu da fahimtar da yawa a Attaura da Injila, ina da wannan yakin 100%. Fa akhbartuhu al-khabar, yace sai na bashi labarin tafiya na wannan kwarin da abin da na faɗa da abin da na ji da tattaunawa da muka yi da duk abubuwan da suka faru. Wa sa'altu anhu, sai nace kuma gashi fa shi wannan mai maganan ya ce min in tafi in ji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam in musulunta, dan su aljanu sun musulunta, sun daina cutar da mutane, sun daina bada kariya, sun daina kaza, sun musulunta. In sun ja su ji labari a sama ma harbin su ake da mashi. Da haka wasu altuwan sai tambaye shi, ya me ka sani kai a matsayinka na wadda ka fi ni zurfin ilimi, ka fi ni fahimtar addinin all scriptures, ka fi ni jimawa a cikin harkar, ka daɗe ka tsufa ma ciki, me ka fahimta game da wannan abin da wancan aljanin ya faɗa mu? Faƙala sai ce sadaka kalhatif, wannan goskan fadan sai ce mai maganan da ya maka shela cikin jejin gaskiya ya faɗa maka. Annabin ƙarshe ya fito, kuma shine annabin da idan ya zo Attaura da Injila za su daina aiki, littafin shi ne zai yi aiki. Shine annabin da kowa yake jira, annabi ne wadda bin shi shine hanyar tafiya aljanna. Yace da haka abin da ya gaya ma gaskiya ne, ka je ka musuluntan gaskiya ne. Fa inna hadha an-nabiyya, yace dan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam din yakhruju min ardi makka, dama zai fito ne a garin makka. Wa khairul anbiya, yace duk annabawan duniya tun daga annabi adam har annabi isa, duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su alkhairi. In ji wannan fadan. Fa badi ilaihi, shi wannan fadan sai yace kai sauri, ni ma shawara ta kenan, yi sauri kai gaggawa. Wala yasbiqannaka ahadun ilaihi listata'ata, in zai yiwu ma in har annabin tun da yanzu an ce ya fito, aljanu sun gaya ma, kada ka kuskura ka bai wani ma ya riga ka musulunta a gaban shi, zama kai number 1 da za ka fara musulunta. Ayin ba ku manta ba, aljanu su sun musulunta ne fa lokacin zuwan manzala fa Ba'if ne. Kun tuna? Lokacin zuwan manzala Ba'if ne fa. Dan manzala yayi wa'azi a garin Makka, an ƙiji shekara ta 10 bayan annabta ne fa. Shekara ta 10, an yi shekara 10 a da'awatu dakilu Makka, aka yi shekara 3 a da'awatu kayyiji Makka, annabi ya ji Ta'if ya dawo, ya ji ina ya dawo, sannan daga ƙarshe kuma manzala ya ma zo ya bar garin gaba daya. To a lokacin ne ai mutanen Ta'if sun jifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fasa mai kai har jini ya cika takalmin da ke kafa shi sau ciki. Manzon Allah ya zo ya tsaya yana sallan asuba, aljin su zo wucewa, shi ne sarrafna ilaihi nafaran min aljin yastami alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bi rasuli. Da haka anan ne suka musulunta, uzurin za su ji amma suna ji, suka koma gida suka ce yanzu ba maganin uzurin mu, aji awa ƴan uwa wa'azi. Anan suka musulunta, annabi ma san sun musulunta ba, bai ma sun ji karatunsa ba. Anan suka koma suka je suka fara wa'azi ma ƴan uwansu, suka musuluntar da ƴan uwansu. To shine yake cewa kwai inda ya zai yi, kaga ai shi ai amma makaro ai shekara 10, sama da shekara 10 bayan annabta ba. Khala Tamim ad-Dari thiyaba rahbaniya, Tamim ad-Dari daga jin shawara a bakin wannan babban fadan kawai ya shiga gidansa, wannan kayan kristancin ya cire. Wasai ba aka lahu yud'a Hindan, ya samu wani dan uwan shi ana kiran suna Hindu, yace zo ka bi ni, za mu je wajen annabin karshe da ya fito, ka ji yadda muka yi da wani aljani jiya, ga abin da wani faɗa min, ka zo mu je mu rabauta. Wa tafiqa yaqta'ani tariqa, basu gushe ba suna ta tafiya, ka duba nisan Baitul Maqdis zuwa garin Madina, baina Baitul Laham wal Madina, suna tafiya tsakanin Baitul Laham da ke Kudus da kuma Madina. Yalqa ya Rasulullah, dan so sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yulina islamahuma,
bayni dai su shelanta manzo Allah cewa fa sun musulunta wa yuqima bi jiwarihi su zauna tare da makwabtaka da annabi. Kai ga annabi na ina zaka je ka zauna a wani ƙasa? Ai babu, inda annabi yake nan ne asalin birnin, nan ne ko ina daɗi. Wala balaga al-akhwan al-madina malaci lokacin da wannan wa da kanin suka zo Madina ana khara hilataihi ma qariban min masjid, sai suka gurfanar da ababan hawan su raƙuman su kusa da masallacin annabi. Wa aqbala ala rasulillah, suka nufaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Fa hayya'ul akhawani tahiyatul islam, da za su gaishe da manzo Allah suka ce assalamu alayka ya rasulullah, gaisuwan ma na musulunci suka masa. Wa alana bayna dai kalimat tauhid, suka bayyana kalmar la ilaha illallah gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa dakala fi dinillah, wannan shi sanadiyyar shigan sa addinin musulunci da shi da kaninsa. Wa huna qala tamim nabi alaihi salatu wassalam, anan ne fa malai yace tamim yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tamim ne ya annabi cewa inna allaha muzhirun dinaka ya rasulullah, yace ya muhammad ya rasulullah ya maikin Allah, addininka zai bayyana, zai mamaye ko ina, zai karaɗe ko ina, addininka zai zama shine addini mafi girma. Wa nashirun liwa'aka fil afaqi, Allah kuma zai daga tutar addininka a sassan saman duniya, ko ina addininka sai ya shiga. Wa ana qad khallaftu wara'i ahli wa mawdini, yace kuma daga ganin nazo a bayana a garin mu can akwai iyalaina, akwai dangina da na basu a mazaunin mu can. Wajitu liyanqadiya ilallahi wa rasuli, na zo ne dan miƙa wuya ga Allah da manzan Allah. Fahabli qaryati jibrina idza fataha Allahu ala almuslimin, yace amma ya manzan Allah ina so ka bani shugabancin ƙauyen mu na Jibrin idan har Allah ya sa aka je aka buɗe garin, dan na san automatically musulunci zai ci garin mu. Ina da wannan yakinin kawai. Wa malaku baitul maqdis, kuma musulmai za su mallaki baitul maqdis. Idan sun mallaka ina so ƙauyen mu a bani ya zama ni ne shugaban su. Fa qala alayhi salatu wassalam, annabi sai ya ce hiya laka, an baka. Qala tamim, sai ce uktub li bi dhalika kitaban ya rasul, sai ce ya ma'aikin Allah, shi wannan abin da muka yi kana alƙawarin a rubuta min a rubuce. Fa kataba lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam kitaban bidhalik, annabi sai aka rubuta mishi wannan agreement din ya rike a hannunsa. Kuma dadatul ayyam, malai ce yau da gobe ka san kwanaki sai ta tafiya. Wa ja'ala jiyushul muslimin tusharriqu fi ardillahi alwasi'a wa tugharrib, sojojin musulmai suna ta bude gabashin duniya da yammacin duniya, ko ina kawai budewa ake, a bude nan a bude can a bude can haka. Wa dafiqat husuna shirki tatahawa tahta sanabiki khailil mu'minina hisnan ithra hisin, malace sai zama dukkan wasu ganuwoyin mushrikai suna faduwa karkashin kofatan dawakan musulmai, ganuwa bayan ganuwa. Kin daga an bude wannan garin sai a wuce next a bude wancan garin, sai zama kawai ko ina musulmai suka sa gaba ba abin da yake musu turjiya, budewa suke yi. wa tawalat bashair fathi ala madinati rasulillah, kawai sai zama albishir din bude garuruwa jerin gwano yake a garin madinar annabi. daga yau an zo labari ce ai an bude gari kaza, kawai sai ga wani mahima gobe sai ya ce ai gari kaza ma mun bude shi, jib ma kawai ne zai ce ai an bude gari kaza ma, sai wani ma ya ce ai kwamandan ka ya Umar ya aiko ne, kuma ka ya Abubakar ya aiko ne, ga ka ce an bude gari kaza ma. Kawai haka labari kullun a garin Madina sai ka ima da yake ce an bude gari kaza, an bude gari kaza, an bude, kaga kenan musulunci yana tafiya kenan, yana tafiya. fama takadu tazuffu bisharatan hatta tahulla ukhra, mala yace idan labarin bude wani gari yazo ana celebration, ana murna, ana cikin jin daɗi, kan a gama jin daɗin bude garin a gama celebration ga wani labarin ya ƙara zuwa. An gana karatu, ga wani labarin ya ƙara zuwa, ga wani labari haka labari kan labari na daɗi, wannan ya zo wannan ya zo wannan ya zo haka akai ila an kanat sanatu 15 lil hijra, mala yace har zuwa shekara ta 15 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haythu jaa al-bashir ila amir al-mu'minin Umar bin Khattab, can
kawai sai ga mai albishir ya zo sai na Umar cewa min qa'idihi Amr ibn al-As daga kwamandan shi Amr ibn al-As cewa yubashshiruhu bi istislami Baitul Maqdis cewa an riga an bude Baitul Maqdis. Yanzu kaga akwai alƙawarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Tamim Dari cewa an bude Baitul Maqdis garin su Jibrin za a bashi ya zama shine shugaban garin. To sai ga labari ya zo an Baitul Maqdis a hannun Amr dan As wa yukbiruhu bi israri ahliha ala an yakuna khalifatul muslimin Umar bin Khattab, kuma mutanen Baitul Maqdis sun jajirce sun nace cewa suna so khalifan Annabi Sayyidina Umar da kanshi gari kan Baitul Maqdis an bude shi huwa alladhi ya'du lahum as-sulh, shine wanda ake so yazo ya kulla musu yarjejeniyar sulhu. Wanda suka musulunta sun musulunta, wanda ba su musulunta ba kuma a zo a yi maganar jizya da su ma sun amince su dinga bayarwa. Amma saboda darajar garin ana so Sayyidina Umar dan Khattab da kanshi yazo ya bude garin, dan ya kai haka din, garin ya kai shine fa abin nan fa gari mafi girma a musulunci na uku. Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya shirya takanas ta kawai don yin tafiya da sunan zuwa wani waje bauta in ban da Makka sai Madina sai Baitul Maqdis. Wa yadhu ila shukusi ila ulal qiblatayn, suna kiran shi kuma zuwa ga Sayyidina Umar ya baro Madina ya taho da kanshi ya zo ɗaya daga cikin alƙibla guda biyu. Dan ba ku manta ba ana bautan Allah ne ana kallon Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata 18 yana kallon Baitul Maqdis yana bauta Allah madaukakin sarki, amma sai Yahudawa suka fara cewa ya ki shiga addinin mu amma yana kallon alƙiblar mu, dan dama sunan suke kallo, duk annabawa ne suke kallo Baitul Maqdis. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara burin ina ma a ce da Allah zai canza alƙiblar shi daga Baitul Maqdis ya koma kallon Kaaba. Shine Allah saboda kaddara ta kalluba wajhika fis samai falwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyar da fuskar shi daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba. Wa thalith al-haramain, kuma a babin haramin musulunci uku shine uku, daga haramin Makka sai haramin Madina sai haramin Baitul Maqdis. Manzo Allah ya ce sallah a masallacin Makka kaman kai sallah a wani masallaci da ninkin lada 100 ne. Sallah a masallacin manzo Allah ninkin lada 1000, sallah a masallacin Maqdis ninkin lada 500. Da haka Umar ya kamata ya zo ya bude da kanshi. فمضى الفاروق رضوان الله عليه إلى أرض فلسطين المحررة. مالك شاف سيدنا عمر da kanshi ya tafi zuwa ga ƙasar Filistin wadda take kubutacciya daga hannun mushrikai, wa aqada bi nafsi li ahliha sulh. Sayyidina Umar da kanshi ya kulla sulhu da mutanen garin. Wa rufi'at ala rubal qudusi rayatul islam, kawai sai aka dinga zuwa sassan Baitul Maqdis, sassan garin. An gane ai ka san da in kana ji ana maganar sassan gari kada ka fara tunanin to yanzu an kafa tuta a nan, to kofar shehu za a sa daya, custom za a sa daya, an gane ai muna gareji a sa daya. Da garuruwan ba haka bane, babu, duk garin a waje ɗaya ne da. Baitul Maqdis din da ake maganar ta gaba ɗayanta kwata-kwatanta kaman ka ce bata wuce hayes daga nan zuwa Boston ko zuwa babban titi ba. Shi yasa a garin kowa ya san kowa. Kaman ƙauye idan ka je ka, in dai ƙauyen ba wai can bane zaka samu kowa ya san kowa a ƙauyen. In baƙo ya zo wala kowa ya san baƙo ne, kowa ya san kowa, kowa ya san baban kowa, kowa ya san ɗan gidan kowa. Zaka sa ce wannan ɗan gidan wane, su wane Allah sarki, jikokin wane daga birni suka zo, daga birni suka zo. Kowa ya san kowa in garin bai da girma. Amma daga lokacin da gari kuma fara faɗi to kuma shikenan akwai abubuwan da ba za su yi ba. Mara bai da ƙauyen ku, mara ƙauye Lamba ko Damban Bauchi kenan. Okay, Damban babban gari ne ai, zai yi a samu wani ma bai san wani ba ai. Amma dai gari karami ne. Akwai wani ƙauye da na taɓa zuwa, in ka shigo ƙofar garin, ƙofa ɗaya ce an yi danga haka Mustapha, daga wannan ƙofar in ka shigo ba za ka ƙara fita garin ba sai ka dawo da sai wannan ƙofar. Okay.
oh to su amma garin in ka shigo ta gidan mutane za ka wuce wani gida ka je gidan wani ka wuce gidan wani har ka je gidan yan uwan kudin kaga mata ana daka ana safe ai baki mu kai daga binni baki akai haka masu gidan ma za ka ga mutum fa magidanci fa amma ta cikin gidan mutane ta tsakiyar gida fa ta filin gida ga yana wucewa sallar magariba ne sallar isha ne zai tafi sallah wane to kana ka kwanta ko kana ci abinci ko za mu ji sallah ne za a ji sallah ko gidan kowa ma kowa yana shiga yasa zina kawai ta yi tsanani ai saboda kowa yana shiga gidan kowa kawai daga gida ɗaya za ka ana taratsi kawai an bulle yadda ka san gidan kurege ko ina ana bullewa kawai to da ɗin garuruwan babu girma shi saka ji ana cewa a nan yake cewa aka an ɗaura rufiyat ala rubal qudus rayatul islam akan sassan garin baitul maqdis an ɗaura tutocin musulunci sannan wa jaljalat fi rubu'il jaulani lati taskunuha lakam aswatul adhan kuma akwai dan tarin irin tudu na tarin kasa haka kawai kankace mi sai na Umar na zuwa aka bude garin sai ce a kira sallah kawai sai zama akan sassan wannan tudun kasan kawai ladane suke ta kiran sallah sai na Umar lokacin da ya je garin lokacin sallah ya same shi a garin sallan azhar sai ya ce musu to ina zai yi musu sallah su musulman nan ne zai zama dan ina suke su yi musu sallah sai suka ce suna su yi musu sallah ne suka nuna mushi wani katon fili sai ya ce a'a yana su yi musu sallah ne akan dutsen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya lokacin da ya zo isra'i da miraji a janna mushi dutsen aka ɗauki sai na Umar har cikin masallacin Qudus aka na mushi dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a nan ya tsaya yayi musu sallah mutanen garin gaba daya ya musallan azhar kasur raka'a biyu ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya har yake tambayan su cewa a rana kaza lokaci kaza waye ya iya tuna me ya gani a masallacin sai aka samu wani tsoho yace ai shi ke kula da masallacin Baitul Maqdis shi yake rufewa shi yake budewa amma a ran da sayyidina Umar ya faɗa akwai wani abu da ya gani wanda ya bashi mamaki a rayuwar shi bai taba kuskuren ya bar masallacin ya buɗe kwana a buɗe ba ka sa akwai abin da a rayuwarka ko mantuwa baka yi wajen shi a kuskure akwai kuskuren da ba a manta ma a yi shi yace to bai taba wannan kuskuren ba to amma ya sani ya kulla masallaci da hannunsa ya ɗauki makullin ya kai wa sarkin Baitul Maqdis a lokacin ya sa ƙarƙashin filansa ya kwanta sun fito da safe suka tarar da masallacin a buɗe kuma akwai turken da ake ɗaure taguwar da annabawa ke zuwa masallacin kawai lokacin kowane annabi sai ya zo banda annabawan da suka rayu a masallacin ma ka annabi su ya annabi da wa'ana suka rayu su da mai Baitul Maqdis to akwai wannan turke suka ga alaman kaman sawaye haka kaman sawu kaman alaman wani an dan birkita ƙasa haka a wajen sai suka fara cewa to akwai abu da ya faru anan to shi sarkin Baitul Maqdis a lokacin sai yake cewa duk yanda aka yi annabin ƙarshe ya bayyana a lokaci kaga da awar manzo Allah ba ma ji Baitul Maqdis ba yi saboda ba wanda ya isa a ga wannan turken da annabawa ke daura taguwar su an samu yamutsar ƙasa a wajen sai annabi ya zo kuma ya ardafa masallacin nan da aka rufe aka bashi makullin har ya kwanta bacci ranan dan Allah na mishi mu'jiza yace kai bai nitso bari ya zo ya duba ya zo ya bi kofofin gaba ɗaya ya duba ya ga duk a rufe ya je ya sa ga rashin filas ya kwanta ko bai taɓa haka ba sai ranan lilahum min ayati Allah ya sona musu ayoyinsa ne aka tashi da safa fito masallaci a buɗe da suka shiga masallaci sai suka ji yanayi ya nuna akwai taro da aka yi anan an yi wani taro anan an yi wani taro to amma sai suke tambaye su me ya faru can daga baya suka ji labarin Isra'il manzon Allah zuwa wajen jinsu yana Umar ya ba su wannan ya musu wannan sallar suka riki wannan masallacin a Baitul Maqdis shine masallacin da suka dinga yin sallah huna qama fata lakmi tamim dari ila Umar bin Khattab anan ne shi wannan saurayin
Tamim dari ya tashi kai zuwa sayyidina Umar wa qala yace ya amiral mu'minin yace ya kai shugaban mu'minai ha huwa za baitul maqdis to wannan garin shi ake cewa baitul maqdis qad fatahu Allahu alal muslimin Allah madaukin sarki ya riga ya bude wa musulmai wa inna rasulullahi wahabani qaryati jibrin manzo Allah kuma ya bani garin mu kauyen mu jibrin cewa ni ne zan zama shugaban garin annabi ya bani wannan garin fa anfith lima wahabanihi rasulullah yace ya Umar ka tabbatar min da abin da manzo Allah ya min kyautar sa fa kama hadu sahabati wa qala wanda daga cikin sahabbai sai tashi in manta ba kamar Abraham dan Auf ne sai tashi ya ce wa man yashhadu laka bidalik wane ne zai ba da shaida kan abin da ka faɗa cewa kun yi da annabi fa qala Umar sai ya ce ana ashhadu bidalik ina nan suka yi wannan magana da annabi lokacin da ya shigo masallaci ya musulunta ina tare da manzon Allah ni ina nan aka kai haka wa an fadala faruqu hibatan nabi alayhi salatu wassalam da shamin dari sayyidina Umar ya ce daga yau kai ne shugaban ƙauyen ku Jibrin Umar ya wakilta shi lazima tamim dari منذ aslama masjid rasulillah tamim dari tun da ya musulunta ya rubuci masallacin annabi zaman shi a Madina kenan fa ma yakadu yabrahu illa qail baya barin masallacin annabi sai dan lokaci kadan wa akafa ala kalamillah kuma ya lazimci qur'ani zancen Allah yatluhu ana al-layli wa atrafan nahar yana karantawa dare da rana bayan lokacin sayyidina Umar sun je sun bude baitul maqdis an bashi garin sun ya ƙara dawowa Madina kuma ya ƙara zama da sayyidina Umar hatta ja'ala yutimmul mushafa marratan fi kulli sab'ati ayyam a kowane sati ɗaya yana sauka kowane sati sai yayi sauka kowane sati waqafa nafsuhu ala khidmati kitabillah ya tsayar da rayuwarsa ne kaf wajen yi wa littafin Allah hidima fa kana khamisa arba'atin jamal qur'ana ala hadi rasulillah shi tun annabi na raye kafin annabi ya rasu ya koma garinsu ya ƙara dawowa lokacin mulki sayyidina Umar shi tun a lokacin ma in ka lissafa mutum 1 2 3 to shi na biyar da suka da ci Qur'ani a hassa tamim dari mit'atal ibada tamim dari na daga cikin abin da ya more shi ne Allah madaukakin sarki ya masa alfarma na ya dandani zaki da dadin bautawa Allah kasin shi wani fa daga an kira sallah gane ki an dame shi yanzu wannan ana kira sallah ba to shi wannan sa sha damuwa kawai wani an kira sallah ɗin ya ce mutane ba abinda suka sani sai kira mutane sallah kawai mutane ba sa samun kuɗi amma su dinga yawan kira mutane sallah ya? ban ji ba? musulmi ne fa? musulmi ne shi dai sai mai haɗa shi da kiran sallan ku fagada la ya adilu biha ladzatan min ladzati duniya har an wayi gari saboda yadda yake jin daɗin bautan Allah bai da wani abu a kayan alati da kayan morewan duniya wadda zaka ce yana kwatanta daɗinsa da daɗin ibadar Allah idan ya tsaya yana sallah sai ya ji in kai yanzu an baka abin da fi komai daɗi a duniya to shi ya fi ka jin daɗi babu wani abu mai daɗi da ya kai daɗin ibada babu in fa amma kana ibadar mai kyau fa amma ka san wani yanzu idan liman ya fara sallah ya dan ja karatu da yawa zai ga to har yaushe za a gama yaushe da Allah da Annabi a sallan magariba za a karanta mutane sabbi isma rabbika ala yayi tsayi akwai masallacin da ake karanta idza zulzilatil ard da irin su a wailul likulli humazati babu irin su wailul mutaffifin haka mutanen anguwa suka fara korafi idza zulfa wa akwai masallaci ana karanta irin su inna atayna kausar shi nan zai dinga zuwa sallah to wannan dan Allah yana jin dadin ibadar ya rab barkaji faqbala malai cewa wata zawwaqa halawata tahajjud fil layl ya dandani zaƙin tahajjud da daddare faqbala alaihi bi jasadi wa ruhi da ka sai nufaci qiyamul layli da gangan jikinsa da ransa gaba daya waltamazau ashadd iltizam ya rike sallar dare iya rikewa kana idza aqbala al-laylu indi harfa dare yayi akai sallar isha waslaman nasu junubahum ila madaji mutane kowa ya je kwanta da gargan shi fara bacci habba min raqdatihi kawai sai tashi shi kuma wata wadda ya alwala
fasan wudu'a ya kyauta alwasa wa amara ila hullati lahu sai ya nufaci wani kayan kwalliyarsa set riga da wando ne kuma ya fi da zani mai kyau sabo dal sharaha bi alfi dirhamin ya siye shi da dirhami 1000 dirhami 1000 siya yanzu ana ganin kusan 500 da wani abu wannan kayan fartadaha sai nuface ta wa da zinatan tamma ya sa kayan ya sa zanin ya sa mayafin kamila cikakkiya ya tamassala bane da malikul muluk dan ya tsaya a gaban Allah wa yahza bi qurbihi fi najwatin minan nas ya rabautu da neman kusancin ganawa da Allah akan wato gaban da mutane ba sa yi wannan kayan fa ya siya kawai don yin sallar dare ne kamar kai ne yanzu ka siya kayan 500 ka ajiye shi a gida ba za ka taba sa ka fito a gani ba kawai na yin sallar dare ne shi da gaske ke ibadar thumma yamdi laylatahu kullaha mutahajjidan qa'iman bi ayatil qur'an daga nan malici zai kama sallah bayan sallar isha fa zai ta qiyamul layli yana tahajjudi yana karatun qur'ani tun bayan isha wa kana idza marra bi ayatin fiha dhikrul janna in yazo cewa ta wajen ayar da akwai ambatan aljanna tsara shauqan ilaiha kawai sai aga ya zautu saboda san aljanna wa idza marra bi ukhra fiha dhikrun nar in yazo cewa ta wata ayar da akwai ambatan wuta kuma kamar misali nabbi ibadi anni al-ghafur wannan azabi huwa al-azabul alim in yaji maganan wuta zafratan ka anna lahiba jahannama fi ashaihi kawai sai ajiya fara dogon numfashi yana dogon ajiyar zuciya kaman ka iya cewa zafin jahannaman yana cikin tumbinsa qara'a da tan qawluhu azza wajal wata rana ya karanta fadin Allah da ke cewa am hasibal ladhina ishtarahu sayiat ko dai wanda suke aikata zinubai sun yi tsammanin cewa an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihat a lahira za mu sanya su zamanto ɗaya kamar ɗaya da wanda suka yi aiki na ƙwarai ne yanzu masu aikin sabo masu saba Allah suna tsammanin za a je lahira da su da masu aikin ƙwarai Allah ya ce su zama bai ɗaya ai ka san ba zai yi ba ba zai yi ba wannan ayat da ya karanta ba fa sabo yake ba ba zunubi yake ba sahabin annabi ne fa kadat turidatun min khashyatillah kawai sai ya fara karkarwa saboda tsorata daga Allah yana sai yana karkarwa wastabadda bihi rabatan min khawfi iqabihi kuma karkarwa ta kibarinsa saboda jin tsoron iqabin kada Allah ya kona shi sahabin annabi da bai saba wa Allah bai Facebook ba bai TikTok ba ai ko wannan kadai ka san mu muna da question mark akan mu TV Al Jazeera da muke kallo muna da question mark akan mu TVC News da kake kallo mace ce za ta zauna da coat ba dan kwali musulma in dai zaka ji labaran to sai ka kalle ta in ka ci zaka ji Voice of America ko shi sai an dakatar da su ba in ka ci zaka ji BBC RFI sai ka ji wannan kiɗa dole kai yanzu ina ka tsira sa'on kana cikin shi dumu kawai idan ka fito a wani to wani ka fada in kana gidan haya ba gidan kanka ba kai da sabon Allah sai dai ka ringon Allah ya fi maka wallahi alazim mutane suna gidan haya matar mutum zaka samu ta zauna a bakin makwaya tana wanke kanta ba dan kwali wai ga da ta aiwai gidan haya miki daurin kirji barakallahu fika mijin wata yana nan ba za ta sa hijabi ba saboda ai wai gidan mu daya mijin wata ya ce shi ina wuni baban wani ce lafiya maman wance a gida lafiya da wallahi wa ya hada ka da ta gaisa wani fa daga gaisuwa ne fa sai gaisuwa ya biyo baya nawa aka haifo yara ne suke kama da makwabtansu ha nawa malaminu haifo yaro yana kama da makwabcinsa na taɓa ganin wani kes wata mata ita soke su wani wanda suke hayan faɗi
ita ne ya tawa namijin faɗe, shi matar shi ba ta nan, ita kuma mijinta ya tafi cirani. Tsakar dare shi wannan mijin yana bacci sai ga ana bige-bige da silifas da wuta lokacin, kawai sai ga mata ta shigo kan shi karfe 1 dare da ɗaurin ƙirji, tana zuwa tsakiyar ɗakin, wallahi azim shi da kanshi yake ban labari, kawai sai ta yi dama haka ta riƙe bakin zanin, kawai ta sake, ya ce wacce haka? Ta ce ɓera na biyu. Ɓera ya baro ɗakinta ya zo ɗakin ƙato yana bacci, kya biyo ɓera ɗakin ƙato don Allah ma Mustapha? Wai ɓera ta biyu, don wata kami a hannun ta ɓera ta biyu. Tun da ya shiga ɗakin mutum kan ai yanzu ya bar ɗakinta ba? Yanzu matsalar ta shi wannan ne ai. Sai gashi ta sake bakin zanin, babu komai a jikinta. Sai ya ce mata ki gyara zanin ki tukunna. Sai ya ce wane ka sani baban wane wata 4 baya nan, kai ma matarka yin ta tafi kusan wata ta tafi wanka kusan kwana kaza, mu taimaki juna mana. Ya ce wannan ba ɗabi'a ta bace. Gar da gar ta ce mishi mu taimaki juna mana. Ka yi su taimaki juna. Don Allah yanzu mijinta ya tafi cirani, in a wannan a taimaki junan aka samu ciki, yaron da wa zai yi kama? Kuma sai a zo ana dogon magana, kai gashi ka tafi cirani gashi ana ma cirani. Da wanda ga musulunci ya hana, wallahi akwai hatsari. Askinuhunna min haythu sakantum, Allah ya ce mu inda kake matarka tana nan. Ka tafi cirani, ku tafi ciranin tare. Ka dawo, ku dawo tare. Allah ya ce inda kuke matan ku su zauna nan. Za ta samu tsaro, za ta samu mutunci, za ta samu kariya. Amma idan ba haka ba, kai kana can kana turo kuɗi tana cin abinci, wani nan kana gina ƙato mata. A cikin Ramadan ɗin nan wani yake ban labarin cewa wata mata mijinta shekara 2 baya nan, amma ya aiko mata abinci ta ci ta yi bulbul. Ran da ya dawo gari ta zo ta ajiye mishi abin ta mai sanin da zuwa, wala ta ɗauko jakarta. Ta ce wallahi ba za ta zauna ba. Ya ce ina yake je? Ta ce gidanmu. Ya ce me faru? Ta ce idan ba dan ina da tsoron Allah ba, amma abinci kan ma da haya no shot, kwai da dankali ne, kayan ciki ne, komai ta bukata, abinci fa on fa. Ta ce to yanzu a wannan rayuwar ba da ina da tsoron Allah ba, da aure a kaina ba, da Allah ne san me zan yi, amma ba zan iya rayuwa a irin haka ba, dan na san wata ran shi dan zai ci nasara a kaina. Har babanta aka ta ce wallahi ba ta zauna ba, tsakanin biyu sai dai ko su tafi tare ko ya dawo nan ya zauna. Amma abin da yake daure min kai, me yasa su mutane masu tafiyan ba sa so matan su bi su? Wallahi wani abin mamaki. Wanzu wanda misali zai dan yi sati 1, 2, 3, wata 1, 2 ya zo da sauki, wallahi wani 2 years, wani 3 years, wani 1 year, shekara 3 ba? Ka ji fi shekara 3 matar yana na bayan 3 years ba ka nan? Akwai auren mana? Bai san baban shi ba, ya barta da ciki, yaro ya kai shekara 5, ita ganin baban shi ba? La hawla wala quwwata illa billah. Fa ma zala yusalli bi hadhihi al-ayati منذ al-isha ila an asfara al-fajr. Wannan ayar guda ɗaya fa, am hasibal ladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihat. Bai gushe ba yana ta maimaita ayar ita kadai saboda ma'anar da ke cikin ayar. Tun bayan sallan isha ya fara qiyamul lailin, saboda tadabburin ayar kawai sai ji an kira al-fajr, as-salatu khayrun minan nawm. Wa kana kullama adaha, duk lokacin da ya ƙara maimaita ayar, ishtadda nahibuhu, kukansa sai ya ƙaru, jaza'an min hauli yawmil qiyama, saboda jin tsoron musibar ranar kiyama. Wa galaba ala tamim nawm zata layl. Wata rana Tamim ya kwanta bacci, kawai sai bacci shi ne bai farka ya sallar dare ba. Falam yaqum li tahajjud, bai tashi ya sallar dare ba. Fa qaba nafsahu bi an qama sanatan kamila yanamu fiha. Yace tun da ran shi ta kwana tana bacci, bai tashi ya sallar dare ba sai ya mata uquba. Uqubar shine ba zai ƙara kwanciya na sakan ɗaya ba sai ya yi shekara ya ci bina bautawa Allah. Tun da ran shi ta marbacci ba ta bashi ya sallar dare ba, to sai ya punishin ɗin ran,
punishment din shine daga ya sallar isha zai fara qiyamul layl ba zai tsaya ba sai an tara sallan salatu sai ya tara sallar asubahi wannan yayi punishment din ran me yasa bai tashi ya sallar dare ba zallata min dari nazil madinatu rasulillah ila shida dhunnurain dari bayan dawowa a mulkin sayyidina Umar ya zauna a madinan manzo Allah har sai da lokacin da aka kashe Usman Zunnurain Usman bin Affan sahabin nan sarkin annabi da aka kashe shi fagadar almadinata aswana hazinan ya bar garin Madina cikin damuwa da bakin ciki ala khalifatul muslimin saboda jin zafin kisan da aka wa khalifan manzon Allah kuma sirkin manzon Allah sahibi rasulullah wa ara ila biladihi ya kuma can garin su baitul maqdis liyaqdi nahabahu fi qaryati min diyar sham dan ya cika bakan can da yawa annabi na a bashi rukon garin su jibrin din nan zai rike ya je cika wannan alƙawarin na rike garin a can diyar sham radiyallahu anhu min dari malici Allah ya yarda da min dari al-abbadi sajjadi dafina mantiqatil jaulani mai yawan bauta mai yawan sujjada wanda aka binne shi a inda ake ce mantiqatil jaulani wa nawwara lahu fi qabrihi Allah ya saka masa kabarin sa wa askanahu aliyatil jinan Allah ya shigar da shi aljanna madaukakiya Allah mu ma ka shigar da mu rana ce zamu tashi al-ala'u al-hadrami al-ala'u bin al-hadrami muna ji shi ko al-ala bin al-hadrami Allah ka sa mun dace da daidai